dan karamin sauro. Ka da uwar giwa. Ka zama jirgin fitan Kano a cikin sauki. Malan Sha'aban muna jira. Mai gidan Kano! Salamu alaikum Kano! Kano ko baya gidan nan? Ga ya san cikin masifar da muke da Kano! Amin wa alaikas salam! Ama Kano! Mai gidan ɗan ƙaramin sauro. Ɗan ƙaramin sauro. A'a ɗan ƙaramin cinnaka ba ɗan ƙaramin. Kai ba. Na ce ɗan ƙaramin sauro mai kada uwagiwa. A'a ɗan ƙaramin cinnaka ba ɗan ƙaramin. Kai duk irin wannan fa iya shegen fa da iskanci fa ba wanda fa ban iya ba fa. A'a ɗan ƙaramin cinnaka. To ya fito. Wa Ɗan ƙaramin sauro mai kada uwagiwa. da Allah tsaya mutala me kake nufi? Ba ka jin dihelar da ake a gari. Na me? Yanzu dihelar da ake a gari. Na me? Akan ɗan ƙaramin sauro ya taso ya ma gama kada uwagiwa. An san fa duk irin wannan fa iya shegen fa ba fa na ɗaukan sa fa. To ka san dai mai gida ai ba na zo maka da dancan banza. Ta Allah ne yake faruwa. To ya fito dai ɗan ƙaramin sauro ya fito a jihar Kano. Wa kenan? Malam Sha'aban Sharaɗa. Masu nauyin barci da garke za su yi mai shari. Dan karamin sauro. Mai gida tun yanzu ka suma in ya ci mutuwa za ka yi kenan. Kai, mutala, wai maganar da ka gaya mun tazu. Me kake cewa? Malam Sha'aban Sharaɗa ya fito takara a jihar Kano a jam'iyya ta ADP mai alamar littafi. Na da tayi wa ina ile razu. Na kana nufin ka ce mun faɗi. Ka Ko tsaya, kai, mutala, a bakin wa kaji sanarwar Malam Sha'aban Sharaɗa ya fito takarar gwamna a jam'iyyar ADP. kafin gaya ma ce ne inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga bakin Alhaji Dauda Kahutu Rarara. Magana ka ta tabbata mun faɗi, ni ma na faɗi. Mai gida ka tashi. Mai gida ka tashi.